Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa a cikin wato bayyana muku yanayi da kuma abubuwan da ke gudana a tattakin 40 wanda aka faro shi daga Najaf zuwa Karbala, kuma muke tattauna muku da wasu daga cikin baki da suke zuwa domin ziyara domin ku jiya ta kasance me suka gani, kuma wani irin farin ciki suka ji, wato wani irin daɗi suka ji da ziyartar Aba Abdullahi Hussein da kuma sauran abubuwa. Kafin mu ce komai insha Allah za mu so malama ta gabatar da kanta, wace ce ita insha Allah ta kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ce Amina Umar daga cikin jihar Katsina. Masha Allah. To malama, wannan shine zuwan ku na farko ko dai dama kun dan saba zuwa haka? Shine zuwa na farko. So da kuka zo ya kuka ga abubuwa yadda suka kaya, musamman shi misali ita kanta kasar Iraq gaba daya, na san dai dan je ziyarori haka kafin a zo tattaki haka, to guraren da kuka je da kuma yadda kuka ga abubuwa din ya suka kasance. Wallahi mun yi ziyarori sosai, ko abin yayi matukar farin ciki sosai. Mun ji daɗin wannan ziyara. Ubangiji Allah ya ƙara maimaita mana, kuma wanda bai zo ba Ubangiji Allah ba shi ikon zuwa. Alhamdulillah ba mu samu matsalar komai ba gaskiya, kuma akwai jin daɗi sosai, ka ji farin ciki yana ƙara cika ka. Dan ni da na zo ba a sa ran ma zan iya yin wannan tattaki na yawmal 40. To gana alhamdulillah muna ta gudanar da tattaki na yawmal 40. Alhamdulillah mun gode ma Allah, Ubangiji ya ƙara maimaita mana, ya sa baɗin Allah ya sa mun kai lafiya, mu zo mu da yawa ninkin maninki, kuma Allah maimaita mana ya ba mu ikon dawo. To kamar yadda kuka ce gashi da ba kaman ba a sa ran ma za ku iya tattaki da yanzu, kaman tsawon kwana nawa kenan kuma ana tafiyan da ku a ƙasa? Tun daga Subaciya muke tafiya har ya zuwa yau. Masha Allah. Insha Allah da mu za a shiga Karbala da izinin Allah. Da kuka zo nan kasar misali, kun je wajen ziyarori kamar wajen wa da kuka samu kuka ziyarta? Mun je haramin Imam Ali, mun je gidan shi, mun je masallacin shi, mun je kuma abin nan mun je mun ziyarci Imam Jawad, mun ziyarci Imam Ali Arida da Sayyida Narjis, Sayyida Hakima da sauransu. Kun ji Basra kenan. Insha Allah. Masha Allah. So yanzu ya me zaki ce game da yadda mutane kuma al'umma suke kan hanya ga suna ta wucewa, abinda za ku ce akan mutane da suke kan hanya ana ta hada ta zuwa Karbala 40, abubuwan da ke wakana da abubuwan da kuka gani na ban al'ajabi, kila na ban mamaki ko kuma makamanta irin wannan, me za ku ce akai? Wallahi muna tare matukar farin ciki sosai, muna murna, kuma ga muna ganin fararen nan kamar wasu ma sai ka kamar mutum ba zai iya ba, shi ne yake kara mana kaimin sosai, kaga mutum kamar ba zai iya ba, sai kuma ga yana ta yi. To shi yasa mu ma gaskiya Allah ya sauke mana, ba mu jin ko gasala ko gajiya. Allah ya sauke mana albarkacin Imam Hussein. To yanzu wani fata za ku yi masu tafiya da kuma ita kanta kasar da take kokari wajen ganin ta kula da rayukan al'umma da abubuwan da ke wakana a wuri? Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma Allah ya tabbatar da mu albarkacin Imam Hussein. To muna godiya, anan ma kawo karshen tattaunawar mu da malama. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya bukata. Kana bitar izza ya musulmi, shigo cikin Hussein.